suna fitattun jarumai. Ba mu yi shi don cin zarafi ko cutarwa ga jarumi ko jaruma ba. A'a, mun yi shi ne domin nuna kaɗan daga cikin rawar ganin da jarumai suke takawa a fina-finai. Sannan muna neman afuwa ga dukkanin jaruman da ba su san sunayensu ba. Kuma muna yi wa dukkanin jaruman Kannywood fatan alheri. A ƙarshe, masu kallo ku kula, wannan bidiyo A da B da C ne. Don haka duk wanda ba mu gani ba sai ku neme shi a Altaz Videos Channel YouTube. Sace zuciyoyin 'yan mata, cusa musu da ƙauna da kalamai daɗaɗa, ka iya zubar da ruwan hawaye a lokacin damuwa. A fim sai Prince Adam A. Zango, ɗan gatan momi da dadi. Ina ka je hutu, daga ina kake hutu, ka ɗagawa, ka jiji da kai, ka nuna babu wanda ya isa. A fim sai Zahardini Sani, ga izza, ga iya nuna isa, ga iya furcin harshen nasara tamkar a ƙasar Ingila. A fim sai Bello Muhammad Bello BMB, ga haƙuri, ga juriya, an fafa idan tura ta kai bango za a gane shayi ruwa ne. A fim sai Nafis Abdullahi, Allah sarki, tattabara uwar alƙawari, ga shiga ta mutunci, ga kalami cikin nutsuwa. A fim sai Aisha Aliyu Tsamiya, ga ka tobara, ga zubar da ruwan maganganu tamkar kunnuwa su tsinke. A fagen wasan barkwanci sai Suleiman Bosho, ga sanin makama aiki, ga iya bada dariya ko da ba a shirya ba. A fagen wasan barkwanci sai Rabi Ibrahim Daushe, ga janyo rigima, ga tsokana, ga tsoro, ga rashin son zaman lafiya da mutane. A fagen wasan barkwanci sai Ado Gwanja. Sako daga taskar CB injiniya kowa naka. Mai neman ƙarin bayani kira 07034715474 ko 08036661735 ko 081695773. Taurari ga mamin yi sansani, kowa da gwanin sa bai daya. Taurari ga mamin yi sansani, kowa da gwanin sa bai daya. Fitattun jarumai fatan alheri.